Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci da kasance a cikin wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a yanzu Telegram ta zama babbar kafa da ake samun manyan kuɗi a cikinta. Yau ma ga mu ɗauke da wata hanya da za ta baka damar samun kuɗi a online ta hanyar Telegram, ta hanyar yin wani mining. Wannan da kuke gani mining ne, amma kuma a yanzu haka za ka iya converting ɗin shi zuwa USDT. Kuma insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna ma yadda za ka yi withdrawal har yanda kuɗinka zai sauka, kafin ma mu je a cikin bayanin yadda za ka yi kenan. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku kalli bidiyon yadda za ku cire shi wannan kuɗin zuwa wallet ɗinku, daga bisani kuma za mu yi bayani akan yadda za ka samu wannan kuɗin a cikin wannan Telegram. Madalla, yanzu na san duk wanda ya kalli bidiyon nan ya ga yadda ake yin withdrawal da yadda yake sauka cikin ƙanƙanin lokaci. Yanzu abin da ya rage shi ne yadda za ka samu kuɗin har ma ka cire su. Da farko dai wanda kuke gani a cikin Telegram ake yin sa. Duk wanda suke yin TapSwap irin su Notcoin da dai makamantan su, sun san yadda ake rijistan bot. To haka ake rijistan shi ma wannan bot ne. Idan ma baka san yadda ake yi ba, bari in ma taƙaitaccen bayani akai. Idan ka je a cikin description ka danna link ɗin, idan kana a cikin YouTube kenan, kai tsaye zai nuna ma zai kai ka a cikin Telegram. Idan kuma kana a cikin Facebook ne ma, za ka duba a comment na farko ko kuma ka duba a cikin profile ɗina, za ka ga link ɗin misali kamar haka, sai ka taɓa shi. Kana taɓa link ɗin kai tsaye zai kawo ka a cikin Telegram. Zai nuna ma ɓangaren start, sai ka danna start. Daga nan kuma sai ka danna launch app ko kuma play. To ni kasancewar na riga na yi rajista kuma ina da account da shi, kaga da zai shiga da ni a cikin account ɗina. Bayan ya shiga da kai a cikin account ɗinka, za ka ga sun baka ƙyarga yana ga daga 1000 zuwa sama. To dai 1000 suke bayarwa misali, to gashi kana gani. To anan za ka ga wajen clicking inda kake ganin wannan box ɗin, shi za ka dinga taɓawa. Clicking ake yin sa kamar yadda ake yin na TapSwap da dai sauransu. To idan ka taɓa duka za ka ga gashi na sun ƙara tara mashi akan balance ɗinka. To yadda ake amfani da shi kenan, clicking ake yi, kuma za ka iya saita auto clicker, amma dai ka yi amfani da hannu shine mafi a'ala. Haka ake yi, kuma za ka iya amfani da shi ta inviting ɗin jama'a, amma fa gaskiya ka sani na inviting ɗin mutane ban ga an saka min komai ba. Don haka kai dai ka yi amfani da shi ta hanyar yin wannan clicking ɗin. Sannan idan ka tara shi ya kai coins ɗinsu guda 100,000, to kana iya sayan wannan wato auto robot ɗin wanda zai ci gaba da yi ma wannan mining ɗin kamar yadda ake yi na TapSwap. Kun ga TapSwap mu ana yi mana mining ne ba sai mun taɓa ba, sai dai mu rinƙa zuwa muna claiming bayan lokuta. To kai ma za ka iya yin wannan. Idan ka tara shi za ka iya sai wannan mashin na robot ɗin wanda zai ci gaba da yi ma wannan mining, sai dai ka zo ka rinƙa yin claiming. To yadda tsarin sa yake kenan. Wannan shine takaitaccen bayani akan wannan bidiyo, da fatan wannan bidiyo zai amfane mu. Mu haɗu a lokaci na gaba.